Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan rana ta 12 ga watan Disamba shekarar 2023. Ga takaitaccen labaran a yau tare da ni Karimatu Abdullahi mai Kano. PDP da APC na cacar baki kan sauya shekar 'yan majalisar dokokin jihar Rivers. Za mu nemi a tabbatar da adalci ga mutanen tudun biri sarkin musulmi. An nemi kotun kolin Amurka ta yanke hukuncin kan courtroom na da rigar kariya. Tarayyar Turai za ta sa takunkumi ga 'yan kama wuri zauna da ke farwa Falasɗinawa. Ƙwararriyar 'yar jarida kuma tsohuwar ma'aikaciyar gidan talabijin na NTA Aisha Bello ta rasu a ranar Lahadi. 'Yan Zimbabwe sun kaɗu da bayyana ministan kuɗin ƙasar a matsayin gwarzon Afirka. Cikakkun labaran. PDP ta nemi hukumar zaben ƙasar INEC ta gudanar da sabon zaɓe don cike giɓin da ta ce an samu bayan sauyin sheƙa da wasu 'yan majalisar dokoki a jihar Rivers suka yi. Jam'iyyar ta dage akan cewa lallai sai 'yan majalisar dokokin jihar 27 sun sauka daga kujerunsu. Da safiyar yau ne aka bada rahotannin cewa 'yan majalisar dokokin jihar sun sauya sheka daga jam'iyyar PDP wadda a doranta ne aka zaɓe su zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Ana kallon matakin a matsayin wani sabon babi da rikicin siyasa tsakanin tsohon gwamnan jihar kuma ministan Abuja na yanzu. Nyesom Wike ɗan jam'iyyar PDP wanda amma ya karɓi mukami a gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta APC ya shiga takun saƙa da jam'iyyar tasa tun kafin babban zaben ƙasar lokacin da ya gaza samun tikitin ƙasar shugaban ƙasa. Wasu masu sharhi na cewa sauyin shekarar da 'yan majalisar dokokin jihar Rivers suka yi a ranar Litinin ɗin nan mai yiwuwa sharar fage ce ga yunkurin komawar ministan Wike zuwa jam'iyyar mai mulki, amma dai bata taɓa ji ba ya ambata ba a bainar jama'a. Mai alfarma sarkin musulmai Alhaji Sa'ad Abubakar Ila ya ce ƙungiyar da yake jagoranta Jama'atul Nasrul Islam za ta nemi a tabbatar da adalci ga mutane da harin jirgin sojin Najeriya maras matuƙi ya aukawa bisa kuskure a cikin jihar Kaduna. Sarkin musulmai ya bada wannan tabbaci ne yayin babban taron ƙungiyar Jama'atul Nasrul Islama na shekara-shekara a ranar Litinin ɗin nan, daidai lokacin da gwamnatin Najeriya ta sake neman afuwa akan abin da ya faru, kamar yadda jaridar Bang ta rawaito. A matsayinmu na cikakkun musulmai mun ɗauka cewa abin da ya faru ƙaddara ce daga Allah, kuma za mu duba mu ga abin da za mu iya yi ga waɗanda wannan hari ya shafa. Za mu tabbatar da mun yi ta bibiya don ganin an yi adalci. Ba ma ganin kowa, amma muna son ganin an yi wa kowa adalci. A matsayinmu na musulmai dukkan mu mun ji takaici kan abin da ya faru a cewarsa. Game da taron na Jama'atul Nasrul Islama, sarkin musulmi ya ce an tsara shi ne don tattaunawa kan batutuwan da ke faruwa a faɗin duniya game da musulmai da kuma addinin musulunci. Ya yi kira ga gwamnatin Najeriya ta mayar da hankali wajen gyara titunan ƙasar, musamman titin Minna zuwa Suleja da Minna zuwa Bidda waɗanda ke cikin mummunan yanayi a jihar. A jawabinsa, ministan yaɗa labarai na Najeriya Alhaji Muhammad Idris ya sake nanata neman afuwar shugaba Bola Tinubu da kuma jajantawa kan mummunan harin jirgin sama maras matuƙi da ya yi sanadin mutuwar gwamman mutane da jikita wasu da dama a garin Tudun Biri. Ya ce shugaban ƙasar ya amince da fara shirin Fulako wanda zai bada damar gina gidaje da ƙananan asibitoci da makarantu da ɗakunan kula da lafiyar dabbobi a wani bangaren na bin matakan da ba na soji ba ga rikice-rikicen 'yan fashin daji da na satar mutane don kuɗin fansa a arewa. Wani lauya na musamman ya nemi kotun koli a Amurka ta yanke hukuncin akan ikirarin ko ana iya gurfanar da tsohon shugaban ƙasar Donald Trump a gaban kotun kan zargin shirya maƙarƙashiya don tafka magudin zaɓe a shekarar 2020. Lauya Jack Smart na son kotun kolin ta yanke hukunci cikin sauri akan ikirarin Donald Trump na cewa yana da rigar kariya shugaban ƙasa. Roƙon ya zo ne bayan Mr. Trump ya nemi a jirkita shari'arsa a daidai lokacin da kotunan ɗaukaka ƙara ke sauraron ƙararrakin da aka gabatar. A yanzu haka dai an tsara cewa za a fara sauraron shari'ar ranar 4 ga watan Maris a Washington DC.
Kuna sauraron labarai daga Zinariya TV Plus da ke kan manhajar YouTube, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok da Instagram. Gwamnatin Birtaniya ta bayyana alamun cewa tana da shirin ƙaƙaba takunkumi ga 'yan kama wuri zauna na Isra'ila da ke da alhalin haddasa tarzoma kan Falasɗinawa a yankunan gaɓar yamma da kogin Jordan. Yanzu ita ma Tarayyar Turai ta ce za ta gabatar da kasashen wakilan ƙungiyar kudirin cewa ya kamata su sanya takunkumi ga 'yan kama wuri zauna masu tsatsauran ra'ayi da suka aikata kan Falasɗinawa a gaɓar yamma. Babban jami'in harkokin wajen Tarayyar Turai Joseph Borrell ne ya bayyana haka ga manema labarai bayan wata ganawa da ministocin kungiyar a Brussels. Hare-haren sun karu a gabar yamma tun bayan fara yaƙi a zirin Gaza bayan harin da Hamas ta kai kudancin Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba. Miyagun hare-hare ciki har da harbe-harben bindiga kan Falasɗinawa daga Yahudawa 'yan kama wuri zauna a gabar yamma da kogin Jordan sun yi matuƙar ƙaruwa. Da yawan hare-haren na faruwa ne yayin da ƙawayen Isra'ila na mafi kusanci ciki har da Amurka da Birtaniya suka yi Allah wadai da tarzoman 'yan kama wuri zauna masu tsatsauran ra'ayi, kuma sun nemi a gurfanar da masu aikata irin wannan laifi a gaban kotu. Al'ummar ƙasar Zimbabwe da yawa ne suka bayyana matuƙar mamaki bayan an bayyana sunan Helen Kube a matsayin ministan kuɗi mafi fice a Afirka cikin shekarar nan, duk da hargitsin da tattalin arzikin ƙasar yake ciki. Wani mai amfani da dandalin sada zumunta na X, wanda a baya ake kira da Twitter, ya ce lambar karramawa daidai take da jinjinawa shugaban jirgin ruwan da ya auka cikin wani rami. Wani mai amfani da shafin ya bayyana lamarin cewa da barkwanci ne mafi girma a cikin shekara 10. Masana tattalin arziki sun ce alƙalman rashin aikin yi a Zimbabwe ya kai kashi 85. Fiye da kashi 80 daidai na hada-hadar kuɗi ana yin su ne a dalar Amurka saboda rashin gwiwar da ake da shi akan kuɗin ƙasar. Wata cibiya mai suna Reputation Poll International da ta ce tana kula da harkokin fice da mutane suka ce ta bai Helen Kube lambar karramawa a ranar Lahadi. Ministan, wanda shugaba Emmerson Mnangagwa ya naɗa a shekara ta 2018, ya faɗa wa jaridar Hard mallakar gwamnatin cewa ya yi matuƙar farin ciki da samun wannan lambar girmamawa. Ya ce lambar wata martabawa ce ga aikin da shi da ayarin ma'aikatan Baitul Mali suka yi ne na jagorantar sauye-sauyen tattalin arziki a ƙasar. Sai dai wani ɗan fafutuka Shin Onono ya faɗa a shafin X cewa lambar karramawa wani cin fuska ne ga al'ummar Zimbabwe. Kuna sauraron labarai daga Zinariya TV Plus da ke kan manhajar YouTube, kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok da Instagram. Hukumar ƙwallon Afirka ta CAF ta sanar da ɗan wasan gaba na Najeriya Victor Osimhen a matsayin gwarzon ɗan ƙwallon Afirka na shekarar 2023. CAF ta sanar da Osimhen ne a taron karrama gwarzon 'yan ƙwallon nahiyar na shekarar 2023 da ke gudana yanzu haka a birnin Marrakech na Morocco. Ɗan ƙwallon mai shekara 24 ya taimaka wa ƙungiyarsa Napoli ta Italiya wajen lashe kofin Serie A da kuma cin ƙwallaye mafi yawa a kakar shekarar 2022-23. Shi ne ɗan wasan Najeriya na farko da ya lashe kambe cikin shekara 24 bayan Nwankwo Kanu ya lashe ta a shekarar 1999. Ƙwararriyar 'yar jarida kuma tsohuwar ma'aikaciyar gidan talabijin na NTA Aisha Bello ta rasu ranar Lahadi, sai dai ba a bayyana sanadin mutuwarta ba. Marigayiya Aisha ta ƙware sosai wajen aikin jarida da shirye-shiryen talabijin. Kafin rasuwarta, Aisha ta riƙe muƙamin babbar manaja a ɓangaren shirin majalisa na gidan talabijin na NTA, bayan ta shafe shekaru 30 a matsayin mai gabatar da labarai. Aisha ta fara aiki a NTA a matsayin mai ɗaukowa da rubuta labarai har ta kai matsayin mataimakiyar darakta a fannin labarai. Sannan ta zama babbar manaja a fannin shirin 'yan majalisa na NTA. Aisha ta kasance ɗaya daga cikin fitattun masu watsa shirye-shirye a NTA a daga shekarar 1900 zuwa farkon shekara ta 2022, lokacin da ta yi ritaya.
Marigayiya Aisha Bello ta yi fice a matsayin matan arewacin Najeriya na farko da suka fara karanta labaran duniya da harshen Turanci a tashar talabijin ta ƙasa NTA. Ta kuma zama abin koyi da alfahari ga matasan arewacin ƙasar da dama, musamman 'yan jarida mata. Ƙarshen labaran kenan na yau, ku biyo mu a gobe domin samun wasu ƙayatattun labaran tare da ni Karimatu Abdullahi mai Kano. Za ku iya bibiyar mu a kafar mu ta Facebook, Instagram, TikTok da YouTube. Ku kasance da Zinariya TV Plus domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa.